salatul fati fa an ce ya fi Qur'ani so 6,000 fa wanda ya karanta shi. Wai wani ya kirawo ni, ina jin yana sauraron tafsiri, ya tura min audio ya ce malam na ji yau kana yawan cewa an ce ya fi Qur'ani, an ce ya fi Qur'ani. Ban sani ba ko cikin nakan nan ne, domin wani ya karanta cikin nasu ya ce kama wai yana daidai da Qur'ani ba ya fi shi bane. Sai sa malam nan na son ka duba nakan nan da kyau ka gani ko kalman nan naka ya bambanta da nasu. Shi ni ma na yi audio na ce yanda ka ji suna cewa ya daidaita da Qur'anin nan haka yake ciki, amma ni ke cewa ya fi shi. Wai me yasa? Na ce to bari in ga maka abin da yasa. Wanda ya karanta Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliq nasir al-haq bil haq al-hadi ila siratikal mustaqim har ya kai karshen wannan sakaran salatin nan, ya kai karshe, ladan da dai samu, she kai ka sauke Qur'ani bakara nas 6,000 times sannan ka samu ladan shi so guda. Ya fi shi ko bai fi shi ba? Ya ce malam hankali na bai zo kai bo. Duma ba su ce wai, ba sun ce wai salatul fati ya fi Qur'ani, wai inna qira'ata salatul fati ko marratan wa'ida, karatun salatul fati so guda yana daidai da wanda ya sauke Qur'ani so 6,000. Ashe wanda ya sauke Qur'ani so guda har yanzu bai kai wanda ya karanta salatul fati so guda ba, ko ne? Sannan wanda kuma ya ce alif lam mim har yanzu wanda ya karanta salatul fati ya fi shi ko bai fi shi ba? Ya fi shi. Wanda ya karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin wa naddallin kurum, wanda ya karanta salatul fati har yanzu ya fi shi. Wanda ya sauke bakara mai salatul fati ya fi shi. Wanda ya gama da Ali Imran ya fi shi. Wanda ya sheka gama duka kuma so daidai 6,000 sannan ka kama mai salatul fati guda. Shi yasa cikin jawahirul ma'ani salatul fati ya fi Qur'ani so 6,000. She muka gaya maka kaji yanzu kana cikin tijaniyan duk da kaji kai kafiri ne, kai kafiri ne. Amma yanzu da muka ji malam ban gane ba, yanzu da kai bayanin na gane, to na bari, kai ba kafiri bane, ka bari. Amma wai shaka ga wannan cewa wai wallahi ba su duka suka yadda ba. A'a, annabi Isa Christians nan ba su duka ne suka yadda Allah bane, ko ne? Amma kafirai ne ko ba kafirai bane? Kafirai ne. An maka bayani abu kana ciki, muna maka bayani abu still kana ciki, ni ban yadda ba, shi dai fita mana, ko ne? In baka yadda ba fita. Shi yasa ku ke tare ruwa gudu, ku bari mu sassauka musu su gane abin yanda yake. Wanda bai gane ba ya gane, don Allah an ce yanzu wannan cikin gane bai gane wanga ba, haba shi ganganci. Shi yasa in kai kafirci sunanka kafiri. Allah ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusuli wa yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, wanda suka yi aikin ga ulaika humul kafiruna haqqan. Wa'annan sune kafirai tsantsa na gaskiya. Kai malam Bahaushe ya ce wa'annan sune kafirai zunzurutun kafirai na tabbas, babu shakka ciki. Ina gaya maka ne don ka bari. Amma yanzu ma da na ce maka kaman an ce salatul fati ya fi Qur'ani so 6,000, shi kadan me yasa nake fadi bai kamata ta salatul fati ba, kai kafiri ne.